Gaskiyar lamari a dangane da soyayyar Umar M Sharif da kuma ita kanta jarumar Kannywood wato Hadiza Ali Gabon, wanda yanzu haka mutane suka fara tunanin cewa ai soyayyarsu ba gaskiya ba ce, sai dai kuma mutanen sun fara samun yaƙini na gaskiya a dangane da soyayyar tasu, duba da yadda aka hango wani bidiyo na ita kanta jarumar masana'antar Kannywood din wato Hadiza Ali Gabon ta ɗora bidiyon Umar M Sharif a gaba tana irin mamin ɗin waƙoƙin soyayya. Wannan ba sabon abu bane, daga lokacin da ya fira da ita ya bayyana mata soyayyar da yake mata, daga lokacin ta fara, daga lokacin waɗansu mutanen kuma suka fara ganin cewa ai tsokanar mutane take yi da kuma son jin abin da mutane za su ci gaba da faɗa a kanta, kuma da ƙara ɗaɗɗaga sunansu ga baki ɗaya jaruman da ita da Umar M Sharif ɗin. Sai dai yanzu haka kuma kaya ne ya tsinke a bakin kaba, yayin da muka ji wani kishin na cewa ai matar Umar M Sharif din ma har ta yi yaji, duba da yanayin yadda ta ji ana kishin din cewa Umar M Sharif din ya tabbata zai auri jarumar Kannywood din wato Hadiza Ali Gabon. Sai dai wannan magana waɗansu mutanen suna cewa kamar mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba. Sai dai waɗansu mutanen suna cewa wannan magana kamar tatsuniyar gizo da ƙoƙi ce, to wannan maganar za mu ɗauka a nan mai amfani da ita mu sa ta a ma'auni wajen ganin cewa mun yi sharhi a kai. Dole dai za mu dawo ɓangaren jarumar Hadiza Ali Gabon da kuma ɓangaren abin da mutane suke faɗa. Yanayin yadda aka fitar da aibi ya ƙara sa mutane ƙarfin gwiwa a dangane da cewa ai aure Hadiza Ali Gabon ɗin za ta yi da ita da jarumin masana'antar Kannywood ɗin wato Umar M Sharif. Sai dai kuma dole ne an san da cewa jarumai idan dai har sunansu ya ƙasa sukan ƙirƙiri wani abu wanda mutane za su yi ta kace na ce a tsakani, wanda don gano gaskiya wannan shi kuma zai ƙara sunan waɗannan jarumai, ko da ko su wannan jarumai ne. Sai dai kuma yanzu haka akan Umar M Sharif da kuma ita kanta jarumar Kannywood din Hadiza Ali Gabon ya faru, don haka su ma za su iya aikata hakan domin ganin cewa sunansu ya ƙara sama. Lalle babu shakka bai kamata a ce mutane suna kace na ce a dangane da abin da bai faru ba, sai dai ana tsammanin faruwar nasa. To amma a bangaren Umar M Sharif, to shin shi Umar M Sharif me ya ce? Umar M Sharif har yanzu bai ce komai ba, kawai dai ya san da cewa Hadiza Ali Gabon tana yawan ɗora hotunansa a social media kuma tana mamin ɗin waƙoƙi. To amma a dangane da fitowar aibi fashin Umar M Sharif yana da sa hannu a dangane da buga aibin bikinsa da aka yi shi da jarumar Kannywood din Hadiza Ali Gabon ko kuma bai da sa hannu. Hakika Umar M Sharif mun so mu ji ta bakinsa, sai dai har yanzu ba mu ji ta bakinsa a dangane da soyayyar da ake daɗe akwai a tsakaninsu ba. Sai dai wannan soyayya waɗansu mutane suke cewa ai mace ce da ciki ba a san abin da za ta haifa ba. To in dai a nan ɓangaren ne ya zo, tunda dai ba mu ji ta bakin Umar M Sharif ba, ta bakin Hadiza Ali Gabon kawai muke ganin tana bayyanawa. Kuma waɗansu mutanen suke cewa tatsuniya ce. Idan an ce tatsuniya ce wannan ma ba waiwai ba ne, duba da yanayin yadda ya fara bayyana mata soyayyar, ita kuma ta ɗauka ta hau take nunawa da cewa hakan gaske ne. Sai dai kuma a daga bisanin lokacin da ya nuna mata ta nuna mai cewa ai idan dai har ya ga wannan abin ya faru to haƙiƙa ya ma cire rai, kawai dai wannan abu ba zai faru ba. Ta ba shi tabbaci da kuma rashin ƙwarin gwiwa a dangane da lokacin da ya bayyana mata hakan, duk da mutane suna ganin cewa a wasance ne. Sai dai waɗansu mutanen kuma suka ɗauka da gaske tun daga lokacin har zuwa wannan lokaci. Amma dai ita Hadiza Ali Gabon ta ɗauka ita ma da gasken, da kuma masoyan Hadiza Ali Gabon ɗin suna ta fatan alkhairi akan abin. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu don son jin mu me za mu je mu jiwo a dangane da lamarin abin da ya shafi ɓangaren gaskiya. Shin Hadiza Ali Gabon da gaske take yi, ko kuma auren nasu da gaske ne, wannan aibi na gaskiya ne ko ba local aibi ba ne, ko kuma menene yake faruwa? Za mu so mu ji shi ma daga bakin Umar M Sharif din. Ci gaba da biyo mu da comment da like.